أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. عليكم السلام ورحمة الله. bayan gode wa Allah da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban masallaci na juma'a wanda yake kasuwar shanu na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, wanda sababin haɗuwar mu shine mitin ne da wa'azi wanda Allah ya sanya masa albarka. Asalinsa dai na jihar Bauchi, amma tun da jagoranmu ya zo a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, wa'azin ya zama na duniya. Muna fata Allah ya ƙara albarka a ciki. Da farko ina marabtar malam da kai da tawagarka, musamman mataimakinka na ɗaya da mataimaki na biyu da dukkan muƙarrabanka wayanda suka rako ka don gabatar da wa'azi a cikin wannan birni na Bauchi. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya baka nasara. Duk malamin da ka ambata zai yi karatu, Ubangiji Allah ka lankwamta masa alkhairi. Kuma muna roƙon Allah wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, muna roƙon Allah ya ji kan malam magajin malam, wanda bayan rasuwar malam ya zama khalifan malam na farko, kuma gashi nan ƙungiyar tana tafiya kamar malam yana da rai. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara albarka, ya ƙara sutura. Akramakumullahu, lalle muna da bukata da yawa. In an ce bukata, ƙasar nan gaba ɗaya tana da bukata, kuma Allah ya ma baiwa na jefa wa'azi wanda zai gamsar da kowa da kowa, wanda ya shafi na kusa da na nesa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya baka nasara a bisa kiranka na tauhidi, kiranka na makarimul akhlaq, kiranka na ibada. Ubangiji Allah ya baka nasara, Allah ya ɗora ka akan daidai. Akramakumullahu, ka zo garin Bauchi, garin masoyanka, tun daga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Ƙauren Bauchi, wanda malam abin da yake faɗa a kanka sai mu da muke ji. Yana santi, yana ganin girmanka, yana daraja ka, mu ma muna samun tagomashi a sababin wato matsayinka. Muna roƙon Allah shi mai girma gwamnan jihar Bauchi
ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, ko muna roƙon Allah duk wata damuwa da take damunsa ko ƙarama ko babba Allah ka masa maganinta. Muna roƙon Allah ya taimake shi bisa jagorancin da yake yi, musamman baiwar da Allah ya masa a wannan lokaci. Allah ya taimake shi da haɗa kan dukkan al'ummar jihar Bauchi, kowane ɓangare gwamna yana tare da shi, kamar ka ce irin su gwamna ake bukata a ma Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya taimake shi mulkin da yake yi dinnan, in ya gama kuma Allah ya ɗora shi a gaba. Allah ya saka masa da alkhairi. Akramakumullahu, mai girma gwamna ya yi maraba da zuwanka, kuma malam kaga alama lokacin da muka je gaya masa ya ce ai malam babana ne, gurin da ake saukar shugaban ƙasa a nan zan sauke shi, kuma wannan masaukin shine masaukin shugaban ƙasa. Muna roƙon Allah ya saka wa gwamna da alkhairi. Sannan malam, irin yadda ke karantar da mu ɗabi'o'i da karantar da mu akan tauhidi, muna roƙon Allah ya baka nasara. Surar da alaramma ya karanta ita kawai zan karanta, na ce kawai ne ba saboda karancinta ba. Allah ya ce qul huwallahu ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Wannan tambaya ce ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ubangijin naka yake, na zinare ne ko na azurfa? Allah ya ba da amsa, qul huwallahu ahadu, kace Allah ɗaya ne. Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya a cikin aikinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin zatinsa, shi kadai ya yi halitta, kuma shi kadai ake bautawa. Idan mutum ya ce Allah uku ne, ya yi ƙarya kuma ya yi shirka, ko ya ce Allah biyu ne, ya yi shirka, ya yi ƙarya, don Allah ya ce qul huwallahu ahadu. To wanda ya ce kuma komai Allah ne, da shi da wanda ya ce Allah biyu da Allah uku sun haɗu ko ba su haɗu ba? Sun haɗu. Don haka Allah ɗaya ne. Allah ya ce Allahu samadu. Allahu samadu. Allahu samadu. Allah shi ake nufi da bukata. Ko ka yi imani ko baka yi imani ba, ko kai mutum ne ko da wata irin halitta ce, hatta tsirrai kowa yana bukata ne a wajen Allah. Allah bukatocinmu Allah ka biya mana bukata. Na'am. Lam yalid wa lam yulad. Allah ya ce lam yalid, kuma bai aihu ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Na'am. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba shi da kini, ba shi da wanda za a ce tamkarsa, shi kadai ne Allah. Don haka shi kadai yake bautawa. Muna fata yadda muka samu darasi kuma muke samun darasi akan tauhidi, ubangiji Allah ka raya mu cikin imani, cikin musulunci, ka karɓi ranmu a cikin masu imani musulmai. Allah ka sa kabarrukanmu su zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah ka sa ƙarshenmu da mu da zuriyarmu gidan aljanna ta firdausi. Akramakumullahu, muna fata Allah ya amsa, Allah ya bada nasara, Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.